ina 'yan kasuwanmu a cikin nan ga wani buɗi da ake samun kasuwanci da customers ba tare da ka je gidan boka ba mun sha faɗa za mu sake maimaitawa kuma to wannan addu'an ita ce kamar haka daga zaka shiga shagonka kuma wallahi kana wannan addu'an ko ka fi karfin boka da wani mugun makwacci da zai maka sihiri da tsafi don kar ka samu customers ko bokayen duniya zai taro a sa su a shagon su kwana ko wallahi ba abin da za su iya wannan addu'ar duk za ta karya su ta yi rugurugu da su ta tarwatsa su malam kai wani abokin gabanka mai kambun baka mai kambun ido da zai kanka kana canja kaya ko kana canja mota ko kana gine-ginen gidaje ya kalle ka ya gama faɗe-faɗensa zai haɗe maganar sanin da yake haɗe yawo ba inda zai je magana ƙarfin addu'a ya wuce duk inda kuke mushi ga addu'ar kama haka shine yake ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir in kana so ka samu wannan addu'a ka duba cikin hisnul muslim ka duba du'a dukhulul suq addu'an shiga kasuwa tana nan a rubuce an ji farko annabi yace duk wanda ya wannan addu'an kataballahu lahu alfa hasanat za a rubuta masa lada miliyan 1 ka ji ba miliyan 1 take kana faɗa za a rubuta maka lada miliyan 1 ji annabi yana ƙarya wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha nabiyu wa maha anhu alfa sayyi'at za a kankare masa zunubi miliyan 1 wa rufi'a lahu alfa darajat za a ɗaukaka masa daraja miliyan 1 annabi yace cikon na 4 wa buniya lahu baitan fil janna za a gina masa gida a aljanna an ji wannan ka rike addu'ar na in baka rike ma na baka inda zaka je ka same ta a cikin hisnul muslim